wanda ka gayyato yazo ya register zaka samu 10% cikin abin da ya siya course da shi. Misali idan ka gayyato abokinka yazo shi ya siya course din 1500 kai kuma ka samu 150 naira. Mun kawo wannan sabon tsari ne don ba wa ɗalibai damar da za su yi amfani da ita wajen samun wato rage na data. Ka san ɗalibai sai da rage ta data. Gashi nan wajen rifa'in yan din nan. Gashi nan kusa da bell din nan. Kana wannan rifa'in yan din sabon tsari ne da muka kawo wanda zai baka damar da matsayin ka na ɗalibi zaka rinka rage ne data. Misali ku duba ku gani invitation code naka, wani shine invitation code naka, zaka danna kai copy din sa, invitation code naka. So total ne abin da ka samu 0, total invited 0. Wannan tsarin wanda zai baka damar da zaka rika kofan invitation code naka na ba mutane suna register da shi. Ai kun tuna lokacin da muka zo register an ce musa invitation code ko, so wannan invitation code din in ka ba wani yazo register da shi, so in ya siya wani course to zaka samu 10% abin da yake course din. Misali yanzu ba mun siya WhatsApp ba, mun siya WhatsApp 500, to inda ce mun yi amfani da invitation code na wani to da zai samu 5%, zai samu 10% a cikin abin da muka siya wannan course da shi. Misali a cikin 500 zai samu 10%. So haka din tsarin yake. Kaga misali baka san mutane ne za su yi register karkashin ka ba, mutane 100 ne za su yi register, za su sai courses zaka samu 10%. shine aka ce yanzu ko bai kasa gani invite your friends and earn 10% for each course enrollment. Ga yadda tsarin yake. Ka gaito abokanka don su register da Flowdiary tare da ba su invitation code ɗinka da ke sama. Idan suka yi amfani da shi ya yi register za ka samu kaso 10% a duk lokacin da suka shiga sabon course. Ka gani misali idan ka gaito mutane 30 kuma dukkan su suka shiga course ɗin 1500 za ka samu 150 naira a duk enrollment ɗaya, kaga 4500 kenan. Kaga very simple bayanin. To haka yake wannan invitation code naka shine amfani sa anan za ka gani. Idan ka sara kuɗin ka ya kai 1000 sai ka danna account number bank ɗinka anan gurin don kai requesting cash out. Kana danna information ɗinka yana zuwa can, su kuma za su gani masu Flowdiary za su tura ma kuɗinka. Wannan shine da tsarin yake.